Talut ɗa ne na ‘yar uwar Labid bin al'asam, khal ɗinsa kenan. Shi kaga Labid khal ne nawa na Talut, wanda Labid kaga shine wanda ya manzo Allah sihiri kamar yadda ya tabbata fi sahih al-Bukhari min hadisi Aisha. Batun sihiri wannan ya tabbata an yi wa manzo Allah sihiri, wannan kuma bai taɓa ɓangaren nubuwarsa, domin dai Allah ya cewa har yanzu a matsayin bashar yake, duk da annabi ne manzo amma a matsayin bashar yake. Da haka wannan sihiri gaskiya ne, saɓanin al-mu'tazila da suke korewa da kuma 'yan bid'a da suka mara musu baya suka ba hanya irin tasu. Shi yasa hakami a sulamil usul ila ilmul usul yake cewa was-sihru haqqun wa lahu ta'thirun lakin bima qaddarahu al-qadiru a'ani bi dhat taqdiri ma qad qaddara bil kauni la fi shi'ati al-mutahhara. To da haka gaskiya ne 'yan bid'a su suke kore shi, al-mu'tazila da wanda suka bi hanya irin tasu da kuma al-aqlaniyun. Yawwa, da haka sihiri ya tabbata gaskiya ne, mas'ala ce mai faɗi kan wannan. Gaskiya ne an yi wa manzon Allah sihiri, wanda da yawa daga cikin malamai wanda suke na tafsiri musamman na 'yan zamani sun fada cikin wannan kuskure din na kore cewa an yi wa manzon Allah sihiri da rusa wannan hadisi ne. Irin su al-Maragi a tafsirul Maragi, irin su Mahmud Hijazi a tafsirul Wadih, irin su Muhammad Rashid Rida tafsir manar, shi ma daga malaminsa Muhammad Abdu, wanda Malam Abubakar Gumi shi ma daga nan ya kwasa, a gane ba, daga nan shi ma ya kwasa ya kore batun wannan sihiri din. Amma abu ne wanda yake tabbatacce an yi wa manzon Allah sihiri, wanda wani lokaci za mu zo akwai mas'ala a littafin nan za mu tattauna akan ta insha Allah ta'ala. To don haka kaga shi ne ya zo da wannan tsari din.